Labari. Ku saurara ku ji. Hello, good morning. Labarin wani ɓarawo da mai kaya yau shi muke tafa da shi, don haka ku bamu aron kunnuwanku yanzu za ku ji mu. Wani bawan Allah ne aka yi masa sata. Da aka yi masa satan nan sai aka ce an kama ɓarawo. Da ya zama an kama ɓarawo sai aka kai su gurin jami'an tsaro domin a yi bincike a dawo mai da kayansa da aka sata masa. Da aka je aka zaunar da ga ɓarawo ga mai kaya. Aka je aka zaunar da su sai aka tambayi shi ainihin mai kaya. Ga mai laifi, wai ko mai kaya me ya sata maka? Mai kayan nan a kiyasi kamar a ce an sata mai 100,000. Da ya kalli ɓarawo kawai sai ya ninka ya ce 200,000 aka sata masa. Nan take gaban ɓarawo ya je ya faɗi ya ce, kai bawan Allah ka ji tsoron Allah. Nan ma mai kaya ya ce da ɓarawo, kai ma ka ji tsoron Allah. A nan ne fa ofisa ya kalli ɓarawo ya kalli mai kaya, sai ya ji ɓarawo ya sake cewa, bawan Allah ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Sai mai kaya ya ce, kai ma ka ji tsoron Allah ka fito min da kuɗina. To wai a cikinsu wa ya fi rashin jin tsoron Allah? Mu haɗe a comment section. Kada a manta da yi mana like, following, sharing da kuma subscribe a shafukanmu. Muna godiya sai kun sake jin mu da wani labarin a nan gaba. Labari. Ku saurara ku ji.